Babban dalilin binciko da wannan aiki da aka yi gaskiyar magana shine taimakawa jami'an tsaro wajen ganin sun kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Babu wata hanya mai sauki da zan taimaka jami'an tsaro a bisa ga nauyin da Allah ya dora mini shine kaman wajen ayyuka da ganin cewa mun saka kowane SIM da ake buga waya da shi iya da rijista. Ya zama ko da mutum ya yi laifi da SIM ɗin, ya zama dai za mu iya bincika mu ba su cikakken bayani akan waye mallaki wannan SIM ɗin. Saboda bincike ya bayyana a Najeriya a yanzu kashi 90 zuwa sama da hakan na 100 a mutanen Najeriya zai hala aikata laifi ba ka ga an yi aiki da SIM ba, ko garkuwa da mutane sai a yi garkuwa da mutum a yi kwana 9 ana waya magana akan waya, ana negotiating, ana neman kuɗi. Me yasa ake magana a waya a rasa kuma waye mai wayan? Saboda dalili shine an bar hukumomi ko kuma in ce kamfanonin da suke da wayoyin nan suna ta ba mutane katin buga waya da SIM ba tare da an san hakikanin su wane ne ba. Cikin gaggawa hukumar NCC suka zauna suka kawo min rahoto a rubuce cewa sun samu akwai SIM da bayi da cikakken registration ko bayi da shi ko ba a kammala ba ko a kowane bangaren labari ba wani ko kuma an yi rijistar sa gabanin a sayar da shi. Don haka kenan in ma ka samu bayanan wani wanda aka sayar to ba shi dai hakikanin wanda yayi rijistar ko yake aiki da shi ba. Sai muka dauki wannan mataki din sai suka bani suka ce akwai kaman kwatankwacin miliyan 9,200. To wannan adadi a ce mun kawar da kai mun bar shi kuma a ce za a yi kokarin kawo karshen matsalan tsaro muna yau jiran kanmu ne. In aka yi laifi da SIM aka ba mu SIM zan umurci NCC in ce to na ba ku awa daya ku ba mu cikakken bayanin wanda ya laifin, za su yi contacting kamfanonin waya su ce okay ga bayanansa, sunansa wane, an haife shekara kaza, muna da biometric ɗinsa, muna da kaza da kaza da kaza. Wannan sai a dauka a mika jami'an tsaro, shikenan mun gama aikin mu.